Masu kallon mu da sauraron mu barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a tashar tamu ta hasken Afirka. A yau tashar tamu ta hasken Afirka za ta warware muku wani al'amari mai sarƙaƙiya na dangane da alaƙar jarumi Musa Mai Sana'a da Malam Zaki. Ga duk mai kallon shirye-shiryen fina-finan Hausa na masana'antar ta Kannywood ya san Musa Mai Sana'a, kuma ga duk mai bibiyar shafukan sada zumunta zai san Malam Zaki. Kafin mu warware muku zare da abawa dangane da alaƙar da take tsakanin jarumi Musa Mai Sana'a da kuma Malam Zaki, za mu ɗan yi muku takaitaccen bayani akan cewa wane ne Malam Zaki, kuma a ina yake, kuma menene aikin Malam Zaki. To amma kafin kawo muku faifan bidiyo dangane wa idonku, za mu so ku danna mana subscribe ku kuma danna mana alamar ƙararrawa, ku yi liking, ku yi comment, domin hakan shi zai ba ku damar samun labaranmu a duk lokacin da muka ɗora su. Dangane da wane ne Malam Zaki kuma a wace ƙasa yake, kamar yadda za ku gani a wannan faifan bidiyon da za mu saka muku. Malam Zaki ɗan asalin ƙasar Ghana ne, kuma ga duk mai bibiyar shafukan sada zumunta idan dai ka san Malam Zaki za ka ganin sa da kuɗaɗen ƙasashe daban-daban a gabansa da zammar ko kuma mu ce yana nuna wannan shine aikinsa, ma'ana yana da wani laƙani ko kuma wani sirri ko kuma wani asararu da zai baka ka samu kuɗi ko kuma ya taimaka maka a wani harkokin business ɗinka. Mutane da dama ba sa kallon Malam Zaki a matsayin wani malami ko na addinin musulunci, su fi kallon sa a matsayin wani matsafi, wani kamar dai mutumin da yake aikata abubuwan da ba su dace ba. To kazam sai aka ga sun kulla alaka mai karfi da Musa Mai Sana'a, wanda hakan ya ja masa tsana a shafukan sada zumunta. Amma yau za ku ji ainihin alaka da take tsakanin Musa Mai Sana'a da Malam Zaki daga bakin Musa Mai Sana'a.